الله سبحانه وتعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد لهم عذابا عظيما. Ga wasu abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ya ce zai aikata ma wanda ya yi kisa da gangar. Ya ce na farko sakamakon shi wutan jahannama, bayan ya shiga cikin wutan jahannama zai dawwama a ciki ba ranar fitowar shi. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya yi fushi da shi, bayan fushi da ya yi da shi ya la'ance shi, sannan ya tattala mishi azaba mai girma. Ya Allah ka azabta mu da aikin da za mu yi ka samu aljanna, ya Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Menene za ka dinga karantawa wanda zai sa Allah maɗaukakin sarki ya tare ka daga wuta? Ga hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ga addu'a kamar haka, ya ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Ka yawaita faɗan wannan, shi zai kare ka daga shiga wuta sannan da ayyuka na kwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.